Bayanin abin da ya faru a fitowa ta 108 a cikin shirin tarkon ƙauna. Umar ya je ya rufe kofa ya dawo. Ice mata wai me kike cewa ne? Zaira ta ce cewa nake ya kamata ta sani. Umar ya ce ba za ta sani ba, ke ba kya fahimta ne? Zaira ta ce na gaya maka ya kamata ashe ta sani. Ne magana da likitanta duk da ya ce babu magani amma ya kamata ta sani domin ta tashi ta yaƙi wannan cuta da kanta. Umar ya ce na ce miki ba za a gaya mata ba, so kike ashe ta shiga wani hali? Zaira ta zauna ta ce to sai ka gaya mata. Umar ya ce a'a ba zan faɗa ba. Zaira ta kalle shi ta ce to shikenan, ni ba zan zauna da ita a wannan yanayin ba, dole ne ta sani. Umar ya ce ta taɓa shiga wannan halin, to menene kuma na damin ki a wannan lokacin? Ya ce ni wannan magana ta ishe ni, sai tashi ya fita ya bar Zaira. Aisha da Asiya na kwance akan garin ne Nihat ya shigo. Ta yi masa alama da ya yi shiru kai ya tashe ta. Ta ce ka ganta kamar yarinya ta yi bacci a hannuna. Ta ce ni ba na son rabuwa da ita. Ya ce to ya za a yi, wata rana haka za ta girma har ma yi mata aure. Ta ce to ya ga wannan lokaci kafin kuma lokacin fa. Ta ce yau fa a wajenmu za ta kwana. Ya ce to ba komai, bari an kwanta kafin ku ture ni ƙasa. Da asubahin fari tuni Zaira ta farka. Ta fito daga banɗaki ta zauna gefen gado ta tsira wa Umar idanu. Tana tunani ya kamata ashe ta sani duk da ƴar uwarka ce amma ya kamata sani. Umar ƙuri ya bude ido ya ga Zaira na kallon sa. Sai ta ce ka yi tunani a maganar da muka yi? Ya ce na gaya miki ba za ta sani ba. Ta ce ya kamata ta sani, yarinya ce karama, idan ba ta sani ba to ya za ta sani? Nan da nan ya yi sauri ya tare mata baki ya ce ki shiru kada wani ya ji. Zaira ta yi sauri ta je ta buɗe kofa ta leƙa ta tabbatar ba kowa, sannan ta rufe ta dawo ta zauna. Aisha na tashi daga bacci ne sai ta gani da Asiya ba sa nan. Ta ce sarakan tashi da wuri. Ta miƙe ta tafi gefen madubi ta zauna tana taja kanta da mataji. Tana cikin taja ne sai tunanin zobe faɗo mata. Ta duba nan ta duba can, ko ina ta duba ta neme shi ta rasa, har ƴar batta da aka bata baya nan. Daga nan ta tuna lokacin da mama Jibril ta bata zoben, ta ce mata zobe ne mai matukar muhimmanci da tarihi a tare da mu. Hankalin Aishi ya tashi, ta nemi zobe ƙasa da sama ta rasa. Hadiye na ɗakin dafa abinci, mama Jibril ta shigo. Suka tattauna akan irin abincin da mama Hadiye take yi wanda Jibril take so, wanda take tunanin shi ya hana ta komawa gida. Har take cewa amma da zarar Aishi ta samu sauki zan koma. Daga nan suka rabu. Umar na shigowa cikin ɗaki sai ta da Zaira zaune cikin zulumi. Ya ce ki shirya mu tafi mu karya kumallo. Ta ce ba za ni ba. Ya ce saboda me? Ta ce ba na son in je in haɗa tebur da Aishi kuma tana cikin wannan halin, ba zan iya kallon ta ba. Ya ce haka zaki kuma sai kin yi. Ta ce ni fa na ce ma ba zan ba. Ya za a zauna ina ganin ta cikin wannan yanayi? Umar ya ce me kike tsammani idan ta gano halin da take ciki? Kina so ki jefa ta cikin bakin ciki? To ba za ta yi ba. Ta ce ni dai na gaya ma ba za ni ba. Ya ce to shikenan yadda kika so. Kore na tsaye a kofar gidan Sesim yana jiranta sai ga ta fito. Ta ce kana ta jira na? Ya ce so nake mi tafiya da ke mu dan tattaka. Ta ce to shikenan. Ya ce na ji daɗi da kika bani dama ta biyu. Ta ce ai daman ni ma kaina na bawa. Ya ce ina nan ina taimaka kokari domin in samu inda zan koma in zauna. Ta ce ai ya kamata domin ka bar kwana a wajen aiki. Ya ɗan rage mata hannu ta fusgi. Ta ce ba na so makwata su gani. Ya ce ba komai akwai lokaci ai. Suna juya baya ne yaron baban Kore ya fito daga inda yake laɓe ya kalle su, sannan ya ɗauko waya ya doka ta zuwa ga Fikirat. Fikirat na zaune a ofis zai ɗauki waya ya ce ga alama yaron ya samu yarinyar da yake so kenan. Ya ce ga sunan sun saba da juna sosai da ganin su. Ya ce to ina so ku koya musu darasi. Ya ce me kake so a yi? Ya ce ku koya uban darasi ya san da wa yarsa take mu'amala. Sannan kuma ku tabbata Kore bai gan ku ba. Damir ya gayyaci shugaban Lela na wancan kamfani. Ya ce masa yana so Lela ta dawo nan da aiki har su kammala aikin, saboda su ji daɗin gudanarwa kada zirga-zirgar ta yawa. Mutumin ya mamaki. Ya ce Lela ta sani ne? Ya ce ai ina ganin ba za ta ki ba idan ta ji. Daga nan Damir ya gode masa shi kuma ya fita. Zaira ita kadai a ɗaki ta kai goro ta kai mari tana tunanin Aishi. Ya zan zauna a gidan nan da wannan abu a cikin raina? Aishe ta kalle ni da idanta cikin farin ciki, ni kuma ina kallon ta cikin damuwa. Sai ta tuno magana Umar da yake cewa ba za a gaya mata ba. Ta ce me yasa baya fahimta ne, me yasa baya ji? Sai kawai a kwankwasa kofa. Mama Hadiya ce da karin kumallo.
A nasa ɓangaren bayan ya tura wa Zaira abin karin kumallo ya koma ɗaya ɗakin nasa inda yake nazari ya zauna yana tunani. Ya tuno maganar Zaira a lokacin da take ce masa lalle ka gaya mata, ka gaya wa Aisha cewa ciwon ta ya dawo. Umar shi kaɗai yake magana da kansa ya ce ya za a yi ma a sanar da Aisha haka. Ni hat na ofis sai ga Ali ta ce Umar ya zo, ya ce bai zo ba, ta ce ya kamata ya zo, muna da mitin nan da awa ɗaya kuma akwai takardu da zai sa hannu. Ni had ya ɗau waya ya kira shi ya ce ka zo ne, ya ce a ban zo ba, ya ce amma ga nan zuwa. Umar na shirin fita daga ɗaki, Zaira ta shigo da saurinta tana zuwa ta ce ya kamata mu yi magana. Ya ce a za ni kamfani ne. Ta juya ta sauri ta samu kulli ta kulle kofar. Ya ce a ya kike aiki kamar yarinya. Ta ce ba zan buɗe ba sai mun yi magana da kai. Jibril a ɗakinta a gaban madubi tana duba kanta saboda kibar da ta yi wani zobe da ke hannunta ya fita ya ki fita. A nan take cewa Hajiya ce take bata abinci mai saki ba, lalle sai ta koma training ta sassaɓe jikinta. Kin tsaya a bakin kofa kin hana ni fita, me yake nufi ne? Ta ce to shikenan bari an koma in zauna. Ya biyo ta ce to ki bani mukullin fita. Ta ce ba zan baka ba, kai ka fi son kowa sai ya koma karkashin ikon ka ko? Ice na ce miki ki bani. Ta ce magana nake akan Aishi a gaya mata. Kin ga zoben da Jibril ta ban kuwa? Hajiya ta ce ban kashi ba. Ta ce na duba ko ina a cikin ɗaki na ban kan shi ba Haji, ni yanzu ya zan yi. Ko wani ya ɗauka ne? Ta ce ba mai ɗauka, sai dai a ƙara duba za a gan shi ne. Tana cikin magana ne sai ga Jibril ta aiki Hadiye ta kama ta soda saboda a karin kumallon da ta yi ya sa ta cika cikinta da yawa. Daga nan ta yi wa Aisha surutu game da kibar da ta yi. Zaira ta ce ba za ka ɗaga wannan ranar ba, za a gaya mata kuma a wannan ranar, don haka ka zauna ma mai magana. Umar ya ce na gaya miki babu ranar da za a gaya mata, wannan abu har abada haka yake. Aisha ba za ta taɓa sanin halin da take ciki na rashin lafiyarta ba, na gaya miki. Sai kawai suka ji an taɓa ƙofa da ƙarfi za a buɗe, sai aka ji ta a kulle. Nan da nan hankalin sai kai, Zaira ta sauti ji ta buɗe, ashe Aisha ce. Aka yi kallon kallo, daga nan ta ce ga alama kuna magana mai muhimmanci ne, bari in koma, dama na zo in ga Zaira ne, ban ganta wajen karin kumallo ba. Lafiya? Zaira ta ce ina nan lafiya. Umar ya ce za mu tafi kamfani da Zaira ne. Zaira ta ce a'a ba inda zani, muna tare da Aisha. Aisha ta ce kin ga sai mu dan tattauna ni da ke. Alibu na tafiyar takama a kamfani sai kawai ta gana shiga da fulawa wani ofis. Ta ce wannan ofis ɗin kuma? Sai ta leka ta ga Damir ne a ciki yana gyaggyarawa. Tana tsaye tana leke sai kawai ta ji ƙarar waya. Mr. Hilma ne ya kira ta, tana amsawa. Ya ce kin fara aiki a kamfani amma har yanzu shiru nake jinki. Ta ce ka gaba ni kaɗai nake aiki a kan fayil ɗin ba. Ya ce to ni dai wannan karan haƙuri na ya ƙare, ke nake jira in ji sakamako. Alif na ƙoƙarin saka fayil a cikin durowa sai ga Mehtab tana shigowa. Alif ta ce lafiya? Ta ce fayil na ka miki. Sai ta tsaya tana kallonta. Ta ce to me na tsayawa? Ta ce a saboda ni had in ya tambaya me zan ce ma, babu ruwanki wannan abin mu ya shafa, ki tafi ki ban waje. Laila ta shigo cikin kamfani cikin sauri. Damir na ganin ta ya fito. Ta ce dama kai nake nema. Ya ce ai na sa an gyara miki wajenki. Ta ce a ya kai min haka? Ya ce ai na tambayi Mr. Nadim ya ban dama ki zo, kuma gani ne zaki ta wahala tsakanin wannan kamfani da naku, shi yasa na gyara miki wannan. Ta ce ka san akwai matsala aiki na anan? Ya ce babu komai, kake kowa magana, ke dai kawai ki aiki ki. Ya ce mu je nuna miki ofis ɗin naki. Suna zuwa ya ce to fara shiga, kina ganin akwai wani abu da ya rage ba ka miki ba? Ta ce komai yayi na gode. Ya ce to ki aikin ki lafiya. Zaira da Aisha suka shigo ɗaki suka ci gaba da dudduba zobe. Zaira ta ce ko Asiya ta ɗauka ne? Ta ce ba ta ɗauka ba, na tambaye ta to ina yake. A daidai lokacin ne Aisha ta ga Zaira ta kura mata idanu. Ta ce lafiya? Zaira ita kuma a lokacin tana tunanin yadda Aisha za ta ji labarin kanta ne. Sai ta ce a babu komai, ina tunanin inda zobe yake. Suna cikin wannan maganan ne ta ce ni abin da nake tsoro kada ne har da Jibril san abin da ake ciki. A daidai lokacin ne Umar ya zo sai ya ji suna magana sai ya laɓi yana sauraron su. Umar na tsaye sai ya ce tab ya zan yi in ta gaya mata. Can sai ya ga sun buɗe ƙofa suna fitowa. Ashe ta ce a ashe baka tafi kamfani ba? Ya ce ban tafi ba, dama na zo jan ku ne, kuma na zo na tafi da Zaira za mu tafi ne. Zaira ta ce a ba inda za ni, muna tare da Aisha. Aisha ta ce a muna nan domin muna maganganu ne namu na mata, don haka ka tafi ka mu. Zaira da Aisha suka kalli juna, daga nan ne har sun juya sun tafi. Umar ya sauri ya carbi ya rike hannun Zaira ya ce duk abin da ya faru da Aisha na ɓacin rai to ke ce, karki zargi kowa kan sai kanki.
Aliyu na tafiya sai kawai ta hangi Laila a cikin ofis. Ta ce, wannan kuma me take yi ne? Sai ta juya cikin fushi ta nufi ofishin Damir. Daidai lokacin Damir ya fito. Ta ce wa Damir, waccan kuma wace ce ne? Wannan dai kawai Zeran. Me take a nan ne? Ya ma sunanta? Ta ce Laila. Ya ce, ba ki ma san sunanta ba? To tunda kika ce kawar Zera, to wannan ya nuna tana da matsayi a wajen Umar. Kuma tana aiki ne a nan a matsayin da mu da kamfanin Nadim ne. Don haka kar ki ƙara faɗa mata haka. Ta ce to ai aikin ma na ne ba inda haɗa kwangilar ba. Ya ce da ba, amma yanzu ba naki bane. Kuma ki ba ruwanki a cikin abun. Zehra da Aisha suka dawo falo suka ci gaba da duba zobe. A nan Zehra ta ga dama ta samu ta cewa Aisha ina da magana da ki, zan gaya miki wani abu. Aisha ta ce ina jiran ki. Zehra za ta faɗa mata sai ta kasa da ta tuno lokacin da Umar ya ce duk abin da ya faru laifinta ne. Suna cikin wannan magana sai ga Jibril da Muzayyim. Jibril ta ce gashi mun samo shayi kuma ku je ku. Tafin ya shigo kamfani neman Umar aka ce bai zo ba. Leƙa da zai sai hango Laila. Yana shiga ya ce me zan gani? Wace ce a wannan wajen? Ta ce ni ce ba kuma makuwa kai ba, na zo ɗan yin aiki ne. Suna cikin magana sai ga Damir ya shigo. Damir da gaishe da Tafin aka yi kallon kallo suka gaisa. Laila ta ji wani iri. Daga nan Damir kawai ya ce mu fara aiki Laila. A daidai wani lokacin ne Tafin ya gaba a bukatarsa shi ma sai ya juya ya fita su kuma suka ci gaba da aiki. Gore ya shigo wajen aiki ya ga baban Yasmin na aiki ya ce a hankali. Daga nan ya mika masa kuɗin da ya samo ya ce kaga kuɗin da suka bani a wajen aiki. Ya ce ina ji daɗi. Ya kirgo wasu kuɗi ya bashi ya ce gashi kai ma sai ka nemi gidan da zaka zauna. Gore ta bana bukata ka ajiye min. Ya buɗe wata yar durowa ya ajiye ce duk sanda kake bukata sai ka ɗauka. Kore har ya juya zai fita ya dawo ya ce ina ta saka wahala. Ni dai na gode maka. Baban Yasmin ya ce kaka gode min ai abin da aka yi wa kowa sai kowa ya farin ciki. Kore na fita yaran babansa da ke zaune a cikin mota suka yi gub suka shiga wajen aikin baban Yasmin. Yana ganin sai ce ku ba koya muku yadda ake sallama wani? Suka ce mun zo ka koya mana. Sai ka ba mu ka san mu na abin da kake samu. Ya ce abin da nake samu da goshin gomina sannan in baku. Ai ko bai wata ba ɗayan yewa ɗayan alama ya rufe kofa. Shi ko ce ka ce da goshinka ko da ya masa wani karo daga gum sai baban Yasmin ya faɗi ƙasa. Su kuma suka juya a guje suka shige cikin mota suka bar shi nan kwanci cikin damuwa. Umar na shigowa ofis sai Damir ya biyo shi. Umar ya kalle shi ya ce me Laila kuma take a nan? Damir ya ce ni na kawo ta saboda sauƙin aiki. Umar ya ce ka san da Alif a nan za ka kawo ta nan? Duk abin da Alif ke nema fa sai ta samu ba za ta kyale ta ba. Damir da ce komai na ƙarshen iko na ba abin da ta isa ta yi domin kowa sai dai ya tsaya a matsayinsa. Umar ya ce ni ba nan ke damuna ba ina da wata matsala. Damir ya ce wace ce? Ya ce Zera ta ce sai na faɗa wa Aisha rashin lafiyarta kuma in ba haka ba ta neman barazanar ta gaya mata. Damir ya ce ka san Zera tana son Aisha ba za ta yi haka ba tare da yadda ba. Daga nan sai kawai suka ji waya. Zera ce ta zo wajen sakatariya ta ce a kira mata Umar. Umar yana ɗauka sai ya ce cewa a ce mata ina da wani gagarumin taro ba zan samu ganin ta ba. Zera na sai kawai ta hango Laila. Nan da ta ce Laila me kike a nan? Laila ta ce ai na zo dan aikin wucin gadi ne a nan da Damir ya samu min. Zera ta ce ina jiran Umar ne mu je ofis ɗinki in jira shi. Suna shiga Laila ta ce ai Damir ne ya kani wajen nan. Zera take cewa to kin ga shi yana da kirki amma ban da abokinsa shi mutum ne mai wuyar sha'ani. Ta ce to ya aka yi na ganki duk cikin damuwa Zera kuma ke kika ce kin bar gidan nan ya aka yi haka kin kara wa Aisha ne? Ta ce a'a ban gaya mata ba amma dai doguwar magana ce za mu yi magana nan gaba. Yasmin ta shigo wajen mahaifinta tana tafa tana murna sai kawai ta ganki kwance in rai kwakwai mutu kwakwai ta yadda redar da ke hannunta ta yi sauri ta je ta rungume babanta tana kuka. Baba ka tashi wayyo baba jama'a ku taimake ni. Baba waye maka haka? Baba ka tashi tana kuka. Zaira ta shigo ta sami Umar cikinsa duk balaka ya kalle ta ya ci gaba da tafiya ya kai goro ya kamari. Ta ce kai hira ce ka sanar da ita domin Aisha ba ta da wani sama da kai. Umar ya ce me kike so in gaya mata ne jikinta za ta rasa inda za ta yi. Zaira ta ce abin da nake nufi domin ta samu ta sallama da mijinta da yarta da kuma masoyanta musamman kai. Yanzu ba gaya mata ba kenan a daidai wannan lokacin ne Nihar ya buɗe kofa ya ji ana cewa dole ne a sanar da Aisha gaskiyar lamari sai ya shiru.